danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa da a cikin basarakiya. Da hoda na farin gwamna wanda bai bulanda da tsayawa kan ayyuka a ida yan adawar muku zo muna da shaida ba batun wani ya sako bula da hoda an kinin mu sai yan Kano ajanda sola zai shiga wanka ya dauki soda kasa gona na toma ne ku shaida muka zo Kano ajanda sai an bajar Kano ku shaida ga ataka a kanan mu ga defender ga abba ga komanda gari shi kawai saran ga fari tantar babu misu da hoda na farin gwamna wanda bai bulanda da tsayawa kan ayyuka a ida adawar muku zo muna da shaida ba batun wani ya sako bula da hoda an kinin mu sai yan Kano ajanda sola zai shiga wanka ya dauki soda kasa gona na toma ne ku shaida tunda mun dauko baitukan mu ida ga na tuma lawan kafa ga komanda masu kyautar gado kawai a bada balarabe farin gwamna balarabe da ka taba mutuncin ka da ya zube da gaskiya da karya muka rarrabe kwalliya kawai ku daura ta a gwandabe hudu sau biyu a hirma mu da tuntube bakin su taulatan kan haka mun kwabe ku tausaya wa kabeji da ya ribe yana bagan taguwar ta kwabe sun sabe da abu popular ba tuntube Allah maimaita gwamna Allah maimaita ba Allah maimaita gwamna Allah maimaita ba popular ba a Kano a murkushe mai kankawa Allah maimaita gwamna Allah maimaita ba ga kuma inda ga abba ba su tankawa ne ba Allah maimaita gwamna Allah maimaita ba yanzu karta sankar ake bayani an saba Allah maimaita gwamna Allah maimaita ba mai kare ka makaran ka da musa bata hango ba Allah maimaita gwamna Allah maimaita ba in kanawa sun tabbatar da gwamna sai abba Allah maimaita gwamna Allah maimaita ba mun ka ce dodar sai tunan bu gwamna sai abba Allah maimaita gwamna Allah maimaita ba tun daga dubuti gwamnan nan komanda ta yi riba Allah maimaita gwamna Allah maimaita ba masu kuren taba gwamna abba lamba ta saba Allah maimaita gwamna Allah maimaita ba ga komanda ya zo ubanku za ku ci yan ruba Allah maimaita gwamna Allah maimaita ba murtala dan sila ga arabe kamar ayi wargi ba Allah maimaita gwamna Allah maimaita ba kai kadai ga ya kwanta ba ka zami mai lamba Allah maimaita gwamna Allah maimaita ba batu ta ya mutsula karka zo ba daidai ba Allah maimaita gwamna Allah maimaita ba
murtala dan silagara murtala Silagaro, natsuwa ta abu jiki ga mai kula silagaro, yau kanawa duka mun ka walwala silagaro, dan zo wanda buti gwamna murtala silagaro, ga difenda gun abu murtala silagaro, su siri sai an bar su sitila silagaro, wanda ya ja kuka ja ya wuntsila silagaro, ga komanda ga abu murtala silagaro, dukkanin kuri'a za mu dangwala silagaro, hawa biyu gwamnan Kano hawa biyu gwamnan Kano, hawa biyu zaɓin Kano hawa biyu sabon Kano, ya muje jagoran Kano hawa biyu gwamnan Kano, yunkura AKY Kano hawa biyu sabon Kano, dan ku ai rabbi ya yadda kai hawa biyu gwamnan Kano, murtala ne da mutum ka ga kuku biyu sabon Kano, ga sunan yanki shin Kano biyun biyu gwamnan Kano, dole masu adawar ku su yi dare biyu sabon Kano, sai Tinubu sai Abba Kabir gwamna tutayen yar manuniya ta kuma ta nuna APC, al'ummar Kano nan suka amfana tutayen karkara da birnin mu biyo murna APC, manyan alkawar tuntun ya zauna tutayen sai Tinubu an daina batun sauna APC, al'ummar Kano Abba Kabir gwamna tutayen shugaban kasar ta mu kwararre na APC, ga shiga farin gwamna gaban gwamna tutayen ga Abba ga kwamanda ra'ayi nan na APC, wagga tambura ko daga rarana tutayen sakon na juma ne masu gashin tauna APC, da wannan juma ta tabbata gwarzo na tutayen ciyaman din kaba mai mana komai na APC, ya ce miyo kiɗan Abba Kabir gwamna tutayen Tula wannan juma dirka man ga kokarinka ɗawainiyar ka ɗauka ka shiyar ni tsoka da gaske zan tabo ka gwamna na ganin ka lawan na juma an gaida lawan na juma ɗan kabo lawan na juma an gaida lawan na juma dan kabo, tunda kana kula mu duk wanda yake taba kamar rabo lawan na juma an gaida lawan na juma dan kabo, wake musanta ɗan garba yana mutunta 'yan kabo lawan na juma an gaida lawan na juma dan kabo, a irin kiɗan ka sai na yi wani kwance-kwance na zubo lawan na juma an gaida lawan na juma dan kabo, ga bai dukanka na yi su tsibi-tsibi na zuzzubo lawan na juma an gaida lawan na juma dan kabo, popular po abba popular po abba populous po, abba populous po, abba na ji daɗin shi a gari kumar na saba populous po, abba populous po, a abba firgicin risi ita kuma jira sai ɗiba populous po, Aka. abba populous po, ga murtala nan ga abu babu mai kan ba populous po, abba populous po, ga abu ga komanda sassan sabula ajanda, sai abu popular po ra'ayin Kano muradi ga abba ga komanda, su sassuful ajanda sai abba populous po ra'ayin Kano na ce muradi, ga abu ga komanda su sassuful ajanda sai abu popular po ra'ayin Kano muradi ga abba ga komanda, na gode sai abba populous po ra'ayin Kano muradi, kololuwa ka dama mana wayidin tabara ga abba ga komanda, riko muke ka kama mana dan gudun larura sassan sabula ajanda, albarkacin ma'aikin ka da shi muke gadara ga abba ga komanda, mijin Khadija manzon mu da yayi hannun fasadi ga abba ga komanda, su sassuful ajanda sai abba populous po ra'ayin Kano muradi, kacici to kacicin ku jihar Kano ku auna ga abba ga komanda, ga abba ga silan garo sun rige su fana sassan sabula ajanda, a kanan mu mun yi sa'ar da muci gami da gwamna ga abba ga komanda, birni da karkarawar haka su ake ta tadi ga abba ga komanda, su sassuful ajanda sai abba populous po ra'ayin Kano muradi, don an fi son kwararre daga bangaren siyasa ga abba ga komanda, ga abba ga silan garo tambaya da amsa sassan sabula ajanda, don abba shi karimi
muradi Ga abba ga kwamanda. su sassuful ajanda Sai abba populous ko ra'ayin Kano muradi. wani dai tara-tara alayi ya kure matsula Ga abba ga kwamanda. ya faɗi nan ya koma can ya shige jalala Successful agenda. saura girin a take wasa ya kori gola Ga abba ga kwamanda. risi kana cikin tazku da an buga ka faɗi Ga abba ga kwamanda. su sassuful ajanda Sai abba populous ko ra'ayin Kano muradi. ya za a je zubin kankara ba sanin siminti Ga abba ga kwamanda. risi ya ɗauki jirgin kwali yana salati